A ba komai, ba komai, ba komai. Mai gida ka dawo ne? Na dawo. Me yake faruwa? Lafiya? Ina za ka je min da wukaken nan? Kawai ni an daina amfani da wukar karfe a gidan. So saboda me? Kawai ni a koma amfani da na roba sai rika mafarki kin zo zaki kashe ni. Daga mafarki? Kawai ni ba zai yi ba kawai.